Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillahi, kamar yadda ne muku alkawarin cewa abin da za mu fassara shi a gaba shine mafarkin wuta. To wannan shine bidiyo na farko akan abin da ya shafi fassarar mafarkin wuta. Idan baka yi following na ba, kai following, kuma ka yi comment da abin da kake da tambaya akan shi, akan dukkanin abin da ya shafi mafarki. Ka yi lakin na wannan bidiyo, ka yi sharing ɗin shi ma 'yan uwa da abokan arziki. To alhamdulillah, shi mafarkin wuta yana nuni ne da abubuwa da yawa, amma mafi girman abin da mafarkin wuta ke nuni zuwa gare shi shine mulki. Sannan kuma wata zubin yana nuni da wutan jahannama ita kanta. Sannan kuma yana nuni da zunubai da saɓon Allah. Yana nuni kuma da cin haram da dukkanin abin da haram ke jingina zuwa gare shi a cikin aiki da kuma a zance. Hakanan mafarkin wuta wata zubin yana nuni da shari'a, da musulunci, da ilimi, da kuma alƙur'ani. Domin wuta haske ne, shi ma alƙur'ani haske ne, ma'ana wuta yana haska duhu. Hakanan mafarkin wuta na nuni da arzikoki mabambanta da samun fa'idoji da wadatuwa, domin Allah ya sanya wuta ya zamanto hanya ko kuma gyara na samar da abinci ga matafiyi da kuma mazaunin gida. Hakanan mafarkin wuta yana nuni wata zubin da aljannu, domin daga cikinta aka halicce su. Sannan mafarkin wuta wata zubin yana nuni da fitintunu, musamman ta kasance tana ihu, tana yunƙuro, tana lasan abubuwa haka. Sannan mafarkin wuta wata zubin yana nuni da annoba, da fatara, da kuma ciwuwwuka. Allah ya kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.